Shin kana da hoto kamar haka? Kana so ya koma kamar haka? Ko kamar haka? Idan haka ne ka biyo mu a cikin wannan bidiyon inda za mu nuna maka yadda za ka iya sauya background na hotonka ko da wayarka ko da kwamfutarka a cikin minti ɗaya kacal. Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon bidiyo inda zamu nuna muku yadda za ku iya canza background na hotonku ko da wayarku ko da kwamfutarku a cikin minti ɗaya kacal. So bari mu fara yi muku bayani akan yadda za ku iya canza hotonku, wato ku canza background din shi kamar yadda kuke gani daga haka zuwa haka da kwamfutarku. Da farko sai ka fara connecting kwamfutarka da internet. Kamar yadda kuke gani wannan address din da ke kan screen din kwamfutar ku sai mutum ya copy din shi. Idan kai copy din shi sai ka je browser ka. Kana zuwa browser ka sai ka paste wannan address da kai copy ta hanyar danna Ctrl V. Kana paste din shi sai ka shiga wannan shafin yanar gizo. So wannan page yana budewa, zaka ga ya bude maka kamar haka. So akan wannan page akwai button da aka rubuta upload image. Akwai hanyoyi guda biyu da zaka iya shigo da hotonka akan wannan shafin yanar gizo. Na farko zaka iya danna wannan upload image. Kana danna shi zai kai ka inda hotonka yake. Kana zuwa kan hotonka sai ka danna shi sai ka shigo da shi. Zaka ga yana uploading kamar yadda muke gani a yanzu haka. So da zarar hotonka ya gama uploading nan take zaka ga background din hotonka ya cire gaba daya kamar yadda muke gani a haka. Dayan option din kuma shine zaka iya yin abin da ake kira da drag and drop. Ka zo kan hotonka ka dauko shi ka shigo da shi kan wannan shafi. Kana shigo da shi ma nan take zaka ga yana uploading kamar yadda muka yi a hotonmu na baya yadda muke gani. So da zarar background din hotonka ya gama fita, idan haka kake so ka bar hoton da farin background, so sai ka zo nan zaka ga daga gefen hannun dama inda aka rubuta download sai ka danna shi. Kana danna shi nan take zaka ga ya fara downloading kamar yadda muke gani a haka. So da zarar ya gama downloading kana danna shi zaka ga ya fito kamar haka. Idan kuma kana so ka sanya mai wani background ne, so sai ka zo daidai nan wurin inda aka rubuta add design. Wato bayan ka gama cire background na hoton sai ka zo daidai nan inda aka rubuta add design sai ka taba shi. So da zarar wannan shafi ya gama budewa inda zaka sanya wa hotonka background, zaka ga ya fito maka da option kamar yadda muke gani. Kamar da ne bayani a baya, zaka iya danna wannan upload image inda zai kai ka inda hotonka yake, ko kuma kai abin da ake kira da drag and drop. Kana taba wannan wurin zaka ga ya kai ka inda hotonka yake. Kamar yadda muke gani ga hotonmu na baya na farko ga kuma na biyu wanda muka cire background din shi. So bari mu taba wanda muka cire background din shi sai mu bude shi. Muna bude shi zamu ga ya fara uploading kamar yadda muke gani a haka. So kamar yadda kuke gani za ku ga hotonmu nan ya shigo akan wannan page na yanar gizo, kuma za ku ga yadda hoton ya canza designs ga sunan kala-kala. Sai ka zo daidai kan wanda kake so sai ka taba shi. Kana taba shi nan take za ka ga ya bude kuma ya fito maka da design din da ke wannan. A duk design din da ya maka sai ka taba shi za ka ga ya bude. Da zarar ya bude sai ka zo daga gefe za ka ga an rubuta download. Kana danna download nan take sai maka downloading kuma za ka ga ya fito kamar haka. So masu kallon mu, wannan shine yadda za ku iya canza background na hoton ku kai tsaye ta hanyar yin amfani da kwamfutar ku kamar yadda kuke gani. Na farko za ku ɗauko wannan address na shafin yanar gizo kamar yadda kuke gani a kwamfutar ku. Za ku shiga browser ku sannan za ku paste wannan address da kuka ɗauko ta hanyar danna Ctrl V. Kuna pasting din shi ga shiga wannan shafi zai kawo ku inda za ku ga a kan wannan shafi gashi nan an rubuta upload image. Kuna danna upload image nan take zai kai ku inda hoton ku yake, ko kuma ku yi abin da ake kira da drag and drop ta hanyar ɗauko hoton ku sanya shi akan wannan page inda zai hau kai tsaye. Da zarar ya hau, bayan kun gama yanke background din shi za ku ga daga nan gefe kamar yadda kuke gani ga button nan an yi shi a rubuta add design. Kana taba wannan button ko wannan wuri da aka rubuta add design nan take za ka ga yayi linkin ɗinka zuwa wani sabon page inda zai kai ka kamar haka.
Idan ka shigo nan sabon page za ka ga shi ma gashi nan yana da upload button, wato za ka iya shigo da hotonka ta hanyar danna wannan upload button kenan. Ka danna wannan upload button inda zai kai ka inda hotonka yake. Ga shi nan za ga hotunan mu guda biyu, ga horizon hoton da muke da shi, ga kuma wanda muka canza ma background kamar haka. So sai mu zaɓi wanda muka canza ma background sai mu danna shi. Muna danna shi za ku ga ya shigo mana a cikin page kamar yadda kuke gani. Za ku ga yana uploading kuma yana generating designs. So da zarar ya gama uploading za ku ga ya bude kamar haka, kuma za ku ga ya fito mana da designs ga sunan kala-kala kamar yadda kuke gani. So a duk cikin wannan design duk wanda kaga ya burge ka za ka iya taba shi. Kana taba shi bayan ya bude za ka ga akwai download button daga gefe. So da ka danna wannan download button za ka ga nan take wannan hoto ya yi downloading akan computer ka kamar haka. So masu kallon mu, wannan shine yadda za ku iya gyara hoton ku ta hanyar yin amfani da computer ku akan wannan shafi da muka nuna muku. Idan kuma a waya ne shi ma za ka yabu daya kamar haka. So da zarar ka bude browser ka sai ka zo sai ka typing wannan address da muke magana kamar yadda kuke gani. Da ka yi typing wannan address nan take za ka ga yayi loading kuma ya kai ka wannan shafi. Kamar yadda muka yi a computer, a waya ma haka zami. Kawai za ka zo ka danna wannan button da muke gani, wato upload button. Kana danna shi nan take sai kai ka inda hotunan ka suke akan wayarka. Sai ka zaɓi hoton da kake so ka cire background ɗin shi kuma ka sanya mai wani sabon background sai ka shigo da shi. Kana danna open za ka ga hotonka ya fara uploading. Da zarar hotonka ya gama uploading za ka ga nan take background ɗin hotonka ya cire kuma ya fito da farin background. So a nan wurin kamar yadda muka yi bayani a computer, sai ka zo sai ka danna download button, wato kana danna shi nan take sai downloading akan wayarka. Idan kuma kana so ka sanya mishi background ne kamar yadda muka yi akan computer, so sai ka zo sai ka danna wannan wurin da aka rubuta add design. Kana danna shi nan take sai kai ka sabon page da zaka ga ya nuno maka da wani sabon upload button. Wato kana danna wannan upload button nan take sai kai ka akan hotunanka. A nan za ka ga hotonka original da kuma wanda ka cire ma background. So za ka iya ɗauko wannan wanda ka cire ma background sai ka shigo da shi. Da ka shigo da shi akan wannan shafi za ka ga yana uploading. Da zarar ya gama uploading za ka ga ya sanya mishi background daban-daban kamar yadda muka gani akan computer. So a nan wurin ma duk background ɗin da ka ya burge ka sai ka taba shi za ka ya fito maka da download button. Kana danna wannan download button nan take za ka ga wannan hoto ya yi downloading kamar yadda kake gani a haka. So masu kallon mu, wannan shine da za ku iya canza background na hoton ku ko dai akan computer ku ko kuma akan wayar ku kamar yadda muka gani a cikin wannan bidiyo. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Fasahar Zamani TV domin kallon bidiyoyi daban-daban da suka shafi kwamfuta, wayar hannu, social media da ma sauran fasahohi na zamani. Da fatan za ku yi liking wannan bidiyo, za ku yi sharing, sannan kuma za ku yi subscribing akan wannan tasha tamu ta Fasahar Zamani TV.